أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعه إلى يوم الدين Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masu kallon mu da sauraron mu insha Allah a yau a gidan wannan jibi na mai albarka muna da jumbura ci gaban karatun mu na ahlari insha Allah za mu tashi a fasalin nawaqid al-wudu'i fasali da zai mana bayani akan abin da ke warware abin da ke sa alwala walau ai warware bismillahir rahmanir rahim fasali ya zo rabe mana nawaqid al-wudu'i abin da ke warware alwala a hadasun akwai hadasi ko asbabun da kuma dalilan hadasi fal ahdasu su hadasi ga nan malam zai lissafo su shine ma yace al baulu fitsari wal ga'idu sai ga'idi wato troso kenan ko ba haya ko warihu sai tusa wal maziyu sai mazi wal wadiyu sai wadi wa asbabu to yanzu kuma zai lissafo dalilan abin da ke kawo hadasin abin da ke musabbabin da ke kawo wadancan abin da muka lissafo yanzu annawmu shine ne bacci kaga bacci za ka yi mafarki sai ka tashi ganka da mani ko kuma kai tusa baka sani ba bacci isa in kai bacci kana da alwala to aka ce ka canza alwala saboda kai baccin nan baka sani ba tusa kai ko wani hali kake a lokacin saboda duk wanda ya bacci hankalin shi na rabuwa da jikin shi bai sani inda yake shine ma na ce naumun saqilun bacci mai nauyi wal igma'u sai suma wasukuru sai maye ka sha abin da zai saka maye ko kuma ka sha fura mai tsami sai ta saka maye to nan ma sai ka sake da dai abinci ka ce saka mayen wani jununu sai hauka wannan da ciwon hauka dan lokaci kadan sai kuma ya kama hauka to yayin da ya shiga haukan nan koda na minti ɗaya ne to Allah fa ya lalace wani kubalatu sai sun ba ka sumbaci mace shi ma ya bata alula walamsul mar'ati sai shafan mace shafin mace shi ma ba ta lura in ƙasa da lazzata idan ka yi nufin jin daɗi idan ka yi nufin za ka shafe ta domin ka ci daɗi an waje da ha ko kuma ka samu jin daɗin wato ka shafi mace ba domin ka ji daɗi ba kamar matanka sai ka taɓa ta ba wai don ka ji daɗi ba don ma ka mata magana sai ka taɓa ta to sai kuma ka ji daɗi nan ma ya awa lula ya warware wa masu zakari sai inda mutum ya shafi azzakarin shi bi baɗin kaffi da cikin tafin hannun shi awi ba ɗaya da asabi ko kuma cikin ‘yan yatsu wa man shakka fi hadisin mutumin da ke kokoto a kan hadasi wajaba shi ma alwala wajaba kana kwanto ka yi tusa ko ba kai ba kana ɗan kwanton nan ka busar da shi kawai ka je ka sake alwala saboda shi Allah ba abota masa da kwanto alaihi a gare shi alwulun alwala illa an yakuna muwaswisan sai dai idan shi mutum ne mai yawan wasi akwai wanda shi yana da yawan wasi abu kadan sai sa shi tunani ina mai yawan kwanto wanda shi akan komai sai ga ya kama kwanto to shi wannan an ce ba komai falashe alaihi ba komai a gare shi wannan mai yawan kwanto wajibu alaihi ya wajaba a gare shi gasulu zakari ya wanke azzakarin shi kulli dukan shi min mazi yayin da ya mazi wala gusulul unsayni ba zai wanke lumsayensa ba wato ƴaƴan marena sannan sai mala yace wal maziyu shi mani wal ma'u shi ruwa ne kariju da yake fita inda shahawati yayin sha'awa sugura karama bi tafakkurin da tuntuntun au nazarin ko duba au gairi ko wani shi wato akwai wanda shi in yana tunanin mace sai iya yin mamazi wani kuma in ya ga mace zai iya yin shi mamazi wani in muryar mace ma in yaji zai iya yin jin sha'awa sai ya ji ya kama da sha'awa kawai shi yasa ma ya ce duk wannan yana kawo bacewan alwala shi ma dai daga musabbabin bacewan alwala alhamdulillah ina ne mu kawo ƙarshen karatun mu ne insha Allah sai mu haɗa ku a bidiyon mu na gaba sai yan wakar kuma ta ku share domin wasu amfana sannan kuma musamman ku nuna alamar ƙararrawa domin mun sassa bidiyo mu samu bayani alhamdulillah masha Allah